gida mu da makiyana kin ji mata ta yau zamana aure ne dake bazana so ban kwara assalamu alaikum masoyana maza da mata yau ma ina tallata muku da wani sabon album dina mai suna zaman aure ne dai ba ban kwara kai rede da ni aso kai na za wannan kundin na daban ne a cikin irin waƙoƙin da nake kawo muku ne yau da kullum Aliyu M Ibrahim nagode zan waƙe farin ciki na mama ummi mu ƴaƴana mai share da kan kukana ko nemi waɗannan waƙoƙin domin faɗakar da ku ko ilmantar da ku ko wa'azantar da ku ina godiya da ke zana zauna ba zan iya barki ba mata ta zo guna ita farin ciki na haƙurin ki na nuna domin a zama na aure ina godiya masoyana maza da mata insha Allah zan yi kokarin domin na gana kawo muku wasu sababbin waƙoƙin nagode purchase your tracks today el fara kete azuci ya fara El fara kete sarauni ya fara El fara kete azuci ya fara rayuwa dake zan yi el fara SV